ɗaurin aure dai da muka yi mun yi kuskure abin da ya faru. To amma dalilin da ya sa muka ɗaura kan aure muna son junanmu ni da Fatima, kuma da farko sai da muka bi ta iyaye ba da ka muka yi ba. Suka nuna ba su amince ba. To amma mun so mu haƙura, Fatima dai ta nuna ita ba ta iya haƙuri a kaina ba, za ta iya shiga wani mawuyacin hali. So sai ta kawo mana solution kawai mu je mu ɗaura aure na daban daga baya, ni kuma sai na biye mata. Gaba ɗaya Fatima ban fi wata shida da haɗuwa ba. An ɗaura auren ne, akwai maƙocinta Aliyu, shi ya zama kamar waliyinta, ni kuma sai na ɗauko shaƙiƙi na Usman, shi ya zama wakili na. So sadakin ma dai ba biya ba, amma dai an ayyana 50,000. Fatan kan wannan aure da muka yi Allah ya gyara mana shi, amma kuskure mun yi shi, sai dai mu fatan Allah ya gyara shi. Sunana Fatima. Fatima Ahmad. Shekarun ki nawa? 17. Waye ba ku shawara ku ɗaura kanku aure? Junanmu muka ba wa kanmu. Kuka ba wa kanku? To ke waye wakilce ki aka ɗaura auren? Wani ne. Shi fa? Shi ma haka. To nawa aka biya ki sadaki? 50,000. Kawai fata na a bar mana aurenmu. Ni waliyan amarya ne. Ya aka ka shige mata gaba aka yi aure ba tare da sanin danginta ko iyayenta ba? Gaskiya a nan gurin mun yi kuskure babba, saboda muka zo gidan nan akwai mai girma Amir da mai girma Komanda, suka gaya mana gaskiya abin da muka yi ba mu yi daidai ba, kuma ni kai na tabbatar abin da muka yi gaskiya ba mu yi daidai ba. Saboda kin ga akwai wanda ya tsaya mana a gaba yana gaya mana gaskiya abin da muka yi ba mu yi daidai ba. Babu abin da mu ce mai sai dai mu ci Allah saka da alheri. Amir kenan. To nan gaba idan haka ta sake faruwa tsakanin wasu masoyan za ka iya shiga? Gaskiya ba zan iya shiga ba, saboda zan janyo su jikina ma na gaya musu gaskiya, har na kawo su hukumar Yesu ba in Allah ya yarda na haɗa su da Amir. Ni waliyin Aliyu ne. Ya aka ka shige musu gaba aka yi wannan auren? So na shige musu gaba ne saboda ina tsoron ko kuma ina gudun faruwar wani kamar barna da sauran shi, isa na shige musu gaba. To kamar da aka zo yin ɗaurin auren ya abin ya kasance? Yadda dai ake tsarin ɗaurin aure, kamar yadda muka saba gani tun muna yara a masallaci, haka aka yi tsarin ɗaurin auren aka ɗaura. Yan suna da matsayi? Sunana Hamidan Tanko Alasaka, kwamanda na Hizba na ita wannan ƙaramar hukuma ta birnin Kano da kewaye. Abin da yake jawo matasa suke ɗaura kansu aure yanayi ne izo na matasa, wanda abubuwan addini shi dai komai a bayyane yake. Kuma abin da yake jawo haka gaskiya rashin duk wani matsalar mata iyaye ce. Abin da yake jawo yake matsalar ta iyaye ce. Abin da muke fara ɗauka dai duk abin da za a yi da sai an dawo kan addini. Inda zama ake na addini na shari'a. Akwai abin da addini ya faɗa an za a aure, dole sai an haɗu ɓangare guda biyu. Wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalaini. Kuma su wayannan waliyai su ne wanda ita ɓangaren ita amarya ubanta ne yake da hurumin zai aurar da ita, ko ya wakilta wani ya ce ka auren min da ya. Inda babu wannan tsarin da auren da aka yi, wannan auren babu shi a addini, babu shi a shari'a. To ya kake kallon irin waɗannan aure da ake samu a tsakanin matasa, shin ya ɗauri ko kwaya? A bai ɗaura ba. A dole shi uba walil abi, shi mahaifi kenan uba, in kaha banati shine yake da hurumin da aurar da yasa bikiratin budurwa. Sai nawa ya ga dama ne ma addini aka ce ba in sha a shawara sanin zai shawarce ta, ko aure da ita bai sani ba ta auru. Haka da auren da aka yi shi ba tare da yardar mahaifin ita amarya, wannan aure babu shi. To a matsayinku na hukumar Hisba wani mataki za ku ɗauka domin daƙile irin wannan? Mataki dai na farko dai a yi hukunci, duk wanda ya zo ya yi wasa da shari'a a hukunta shi domin ya zama izina ga wani, don ba za ba abin addini ba abin wasa bane, musamman aure. Aure babbar sunnar manzon Allah ce. Bakin Allah yana alfahari na cewa annakahu sunnati, aure sunna ta ce. Duk wanda zai wasa da sunnar manzon Allah a yi masa hukunci daidai da abin da ya, domin ya zama izina ga na gaba.